wuce bai abu na ji an ce shi ga babu wanda ya kai ka dacewa da wani. In dai mace ce kaka so wadda za ta ma ladabi da biyayya to sai matata. Shi yasa kaga bani hada da ita kuma mai hada da ita da lasati nake bata hankuri mu shirya. Yanzu ma ka san abin da za a yanzu mu je ina ga alamun ta gama girki yanzu mu je mu kwashi. Tun nan ka tsara tabbatar da matata ta hima ta kowa. Bari mu tambaye. Da Allah malami ne ba kana gidana. Kai ka tambaye. Ai ba yau saba shiga ba. Akwai mai yake shi. What?